Barka da zuwa taskar Khadija Kandi. Danna subscribe. Hana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Bismillahirrahmanirrahim. Zaman ƙasa kashi na 41. Wani irin kallon Safiya take mata kamar wata ta rude. Cause she can't believe Rashida ce ta gani nan ƴar uwarta ta jini. Ita kanta Rashida mamakin ganin ta take dan ya sanin ta wannan ba asibitin su bane ba. Ya kai ta zo nan me ya kawo ta? Yawo Safiya ta haɗe ta wuce da sauri. Tafta daga gurin gudun karwan daga cikin manyan su ya ganta. Dama fito take nan daga wani ɗakin da ta hango mai kama da Rashida. Ashe ba kama bace ba, ita din ce. Amma me zai kawo Rashida ya HIV unit? Shine abin da ta tsaya, ya tsaya mata a rai. Rikewar Rashida ta cikin dakewa zuciya ta ci gaba da tafiya tana san batawar da Safiya da lissafi. Sai da kuma yanzu ba ta san layin da za ta bi, TB ko HIV. Wannan kenan. To a bangaren Hilal kuma asibitin ya wuni, da rana ma ajiya ce ta kama sa abinci. Wanda yazo sai ya tausaya wa rafi ganin yadda ya koma musaki sai da lalar da yawo yake tuni Hilal ya dora shi akan magani yasa aka saki masa wasu hotunan danganan ainihin matsalar tasa ƴan wata da dama sun yi ta zuwa ga dan nasa ƴan gwar Rashida ma sun zo sai dai ba sosai ba dadin Kasum ma yazo shi da Momidida suna jin nauyin ganin kamar yarce ta aikata abu sai da ya ma rafiq allurar bacci sannan ya rufe daki ya koma abu sai ci gaba da aikin sa bayan ya gama ya saki lika daki yaga har yanzu bacci yake. Sai kawai ya rufe gurin motarsa don yana buƙatar ya je gida ya wanka. Ina hanyar sa tafiya, Hajiya ta kirawo shi, wai za ta shigo da daddare. Akwai magana mai muhimmanci da take son sai. Shi dai da to kawai ya amsa mata. Ba da ransa yana cikin daɗi ba, ya faka a harabar gidan ya fito jiki babu ƙwari ya shiga daga ciki. Tana falo gaban sai so faɗo a jin sautin kukan Kasum da sauri ya ƙarasa ɗakin da sai dai kamin ya shiga. Ya ji ba a can kukan yake fitowa ba. A ɗakin sai izzani. Ƙarasawa ya ɗakin ya tsaya daga cikin ƙofa yana kallanta. Jiwa ta kalle sa da idanta da suka yi ja saboda kukan. Hakika ina son Kailan, duk abin da ya dangance ka ina son sa. Koda ko abin nan mai cutar da ni ne. Me yasa zuciyarka ta yadda na aikata? Me yasa zuciyarka ta yadda cewa na aikata bayan ban aikata ba? Har ban da ƴan Kailan yanzu bayan yanzu sun zama jinin jiki na. Ban aikata abin da kake zargi na da shi ba Hilal, wallahi ban aikata ba. Ya rungume hannayensa yana mai jingina da jikin kofar. To waye ya aikata? Ban sani ba, amma na rantse maka da Allah ban aikata ba. Idan har na aikata, Allah ya isar maka ya saka maka. Kuma ya bayyana gaskiya. Jikin sa ya sanyi sosai ya san ba za ta yi ma kanta wannan mugun farcin ba. Kasa cewa komai sai kawai juya ni fadakin sa. Saman gado ya zauna ya dafe kansa, dake masa wani irin zafi. Jin yayi an turo kofar dakin ta shigo daguwar da zai yaga hannun ta rike da Qur'ani. Ga dukkan alamu rantse masa za ta yi. Da sauri ta shi karasa inda take. No ne, please ki aje Al-Qur'ani nan Kasum. Rantse maka zan Hilal ko zaka yadda da ni? Na yadda da ke aje please. Bata son musu ta musa masa sai kawai ta aje Al-Qur'anin saman drawer tana kuka. Rungume ta yi tsantsan a girjin sa ya limshi ido yana soke ajiyar zuciya. Wannan kenan. To a bangaren namar kam tun lokacin da Asim ya bata 500 yace ta yi cefa ne. Bata sake saka shi a idan ta ba. Kullum idan ta kira zai ce mata aiki ne sa shi a gaba. Yau kusan kwana uku kenan. Ita kam abin duk ya biya dame ta musamman yanzu take dan samun sakewa da shi. Sai kuma ga aiki ya dauke masa hankali. Sai dai kwana biyu bata jin dadin jikinta, yawan bakinta yakan canja dandano. Ga kasala da take fama da shi sai yawan amai akai-akai ga ciwon kai. Sai dai bata kawo ma kanta komai ba sai hawan jini duk da bata san alamomin sa ba amma tana jin kamar wannan ba zai rasa nasaba da hawan jinin ba. Ai ya sanin ta saka roba balle ita ce ko ciki ne gare ta. Dan tana jin irin alamomin da ake fadi na masu ciki. Tun jiya ta ci alwashin zuwa asibiti don bincika matsalar ta gudun kar ciwo yayi mata zurfi. A rasa gane kansa. Amma Allah bai yi ba sai yam. Don haka da wuta shirya ta da mimi. Yar fulani da ta raka ta. Su je tare don ba ta son zuwa ita kaɗai musamman inda ba ta saba zuwa ba. Wannan kenan. To a bangaren Rashida ganin Safiya ta fita ya sa ta juyo ba ta tsaya karɓar maganinta ba. Ganin Safiya ta fita ya sa ta juyo ba ta tsaya karɓar maganinta ba. Ta fito gabanta na faɗuwa. Saƙi-saƙi take tuna abin da za ta ce wa Safiya yau. Domin kanta san kashinta ya riga da ya bushe ba ta da wata mafita sai ta Allah. Kalle-kalle ta fara lokacin da ta fito harabar gurin ko za ta ga Safiya amma ba ta ganta ba da sauri tana fara harabar asibiti. Gurin da ta ɗanyi fakin ɗin motar ta. Zagaya ce ta ɗaya ɓangaren ta buɗe motar sai ta ga Safiya tsaye tana kallanta. Idan ta shike da hawa yanzu kan babu kayan ɗazun a cikinta. Dama suna saka su ne idan za su shiga ciki. Dakiya ta tana ƙoƙarin ɓoye tsoro da fargabar da ke ranta ta kalli Safiya tana murmushin ƙarfin hali. Ke ba ki wuce ba ɗazun nake neman ki fa. Ke na zo ne ma daga asibitin ku nake aka ce kun zo nan domin ku yi wani aiki.
Ni kuma ta nuna kanta cike da mamaki da yarwata take kokarin canza abin da yake a zahiri. Amma bayan kin gani, kin ci gaba da tafiya cikin aje zuciya da Shida. Shida ta sauke hankali da Safiya ba za ta ji ba, sannan ta kalle ta da fargaba ta ce, "Safiya, kai da kina zargina da wani abu ne. Don't you trust your sister?" "I trust you, but me ke nema gare ni? Akwai inda na soki raka ne, but seems you don't trust me. Ba sai na je da ke ba." Bata tsaya jira abin da Safiya za ta sake cewa ba, ta bude mata tana mai nuna tsananin bacin ranta. Ita Alado dai abin da Safiya ta yi mata, abin da Safiya ta gani ba shi bane ba. Gaskiya take canza kiri-kiri. Da kallon Safiya ta fita ta tuka motar ta ta bar harabar asibitin. Kallon mamakin abin da yar uwarta take son canzawa ta. Da kuma tana abin da ya kawo ta asibiti a HIV unit. Tana da buƙatar bincike don gano gaskiyar lamarin, dole ne ta bincika yar uwarta. Wataƙila ma tana da masaniya akan asmi tana da shi. What if ita ma tana da shi fa? A zuciyarta ta furcin tana tafiya da sauri ta girgiza kai. No, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kokarin kawar da abin take dan tana ganin kamar hakan ba zai faru ba. Idan kuma har ya faru to sai dai idan mijinta ne ya laƙa mata shi. Dan bata da san yayata na da ɗabi'ar bin maza ba. Sai da kuma abin da ya tsaya mata a rai tunanin abin da za ta faɗi a gida. Idan ta faɗi, ta tona yarwarta asiri, idan kuma ta rufa nasa asirin ne zai tono. Tana cikin mota da Shida ta fara kuka gani take kamar asirinta ya tono. Tun da Safiya ta ganta har kuma ta soma zarginta. Idan kuma ta faɗa a gidan, to ta san kowa zai guje ta ne. Sunanta zai ɓace haka zai dagula lamarin komawa ta gidan Hilal. Sannan kowa zai san dalilin fitarta a gida. Za a san alaƙa da ke tsakaninta da mijin Asmi. Tarayyarsu da Asmi zai lalace, duniya za ta san kowa ce ce ita. Anya zan iya bari wannan abin ya faru kuwa? Ya zan yi, Nana Safiya faɗa. "I can't let her do this. Za ta saka wa rayuwata matsala ne. Da ta saka ni a matsala kam gara komai ma zai faru ya faru." A fili ta furcin bayan ta faka mota ta harabar gidan. Ta rada ki lokaci kamun ta bude ta fito tana furcin. Idan asiri na ya tono, ai zaman gidan nan ma sai ya gagare ni. Duniya ba za ta kawo ƙarshe na ba yanzu. "I can't let it happen." Da kar ta ɗauka tarfin mota, already ta cire hijab ɗinta tun a hanya. Sannan tana fitsiki tana saƙe-saƙe a rantala tunanin mafita. Bata bari kowa ya ga dawowarta a gidan ba, saboda ba ta son a takura mata da magana ko wani abu na daban. Har aka sallar magariba ba ta liƙa falo ba, sai ana duba sallar isha shi ma kuma dan jin muryar Safiya ne. Sai ta fita ta zauna falo tana ganin kamar idan tana gurin Safiya ba za ta iya faɗar komai ba. Kalanta kawai Safiya take tana saƙe-saƙen faɗar ko ku a'a. Ita kuma tana mata a kallo ɗaya ta ɗauke kanta kamar ba ta san da ita a zaman falon ba. Da zaman ya ishe ta ne sai ta tashi ta nufi kicin ta ɗebi abinci ta zo falo ta zauna tana ci. Dan ba ta son cin abincin sai dan dai kawai dai ta nuna Safiya kamar babu komai ne a ranta. Ita dai Safiya ba ta ce mata komai ba, ba ta kuma nuna mata ba, sai kalla NBC to take. Sai dai a ranta ta kudur aniya sai ta binciki Rashidan gobe da safe, tunda tana rigan kowa fita a gidan nan saboda aikinta. Sai ta gama ci tsafsala ta tashi ta maida plate ɗin ta sha ruwa, ta wuce ɗakinta babu komai a zuciyarta sai tashin hankali. Saman gari ta zauna tana mamaki yadda duniyar ta canza mata lokaci ɗaya. Lallai duniya idan ta so kam, kai wawa ne, idan kuma ta ƙika ka shiga uku. Kai ne ya kamata ka ƙita a wancan lokacin da take son ka. Take zaurancen ka. Ka so ta a lokacin da take ƙinka, ta nuna maka kai ba kowa bane ba. Haka za ka gama rayuwarka ba tare da ta yaudare ka ba. Hawaye take irin hawayen da baƙin cikin suka hana fita don kuka, amma kuma ta kawai take tunani, ta san ko ba yau ba wata rana za ta samu kanta irin wannan rayuwar take gudun shiga. Ta san asirinta ba zai ci gaba da rufuwa ba har abada. "Na yi nadama wallahi, duk wani Alhaji Bashir ɗin ne ya ja min. Laifin Asmi ne, ita ta je ta ɗebo a wani gurin ta saka mana, wallahi duk na shiga matsala. Ita ma sai ta shiga, sai na sa ta ita ma a cikin matsala." Kaɗan kaɗan take rura da kukanta don ba ta buƙatar kowa ya ji. "Yau ma ya zama mata kamar kun rawa da Hilal ya sake ta ne. Yau ma ya zama mata kamar rawa da Hilal ya sake ta ne. Har garin Allah ya waye babu abin da take tunani sai rayuwar da ta yi a baya." Yadda take farkawa a gida. Ta wuni da Hilal sahibin ruhinta, yau kuma duka babu wannan. Wacce rayuwar ta zama mata kamar mafarki. Wani abu ta ji ya tsaya mata a ƙahon zuciya. Numfashinta yana tafiya daidai har ta yi sallar asuba a yiƙa wanda Halal bai wadata shi ba, to haram ba zai wadatar da shi ba. Ko da kuwa ya wadatar, to ya aure shi ne da ɗan wani lokaci ya sake shi. A lokacin ne zai gane illa abin da ya aikata. Zina ya zama ruwan dare yanzu, babu matan aure, babu budurwai. An maida abin ado. Wasu har gobe suna cin ribar abin saboda Allah ya musu istijra'i na ɗan wani lokaci. Kamun su haɗu da shi, wasu kuma tun a duniya Allah zai bayyana su. Da yawa sun ɗauko yayin da ba na miji ba an kawo cikin gidan. Walau ta gurin bokaye ko kuma ta gurin aiki ko abokan banza. Shi yasa za ka ga yara suna kashe iyayensu
wasu musguna musu ko su nuna wani abu da bai dace ba, wanda abu ne mai wahala dan halage aikata haka. A social media ma yanzu zina ake ta aure ta kawo wanda ba muharramin ta ba gidan mijinta. Gidanta na sannan har ta jashi su aikata albasha. Wasu akan yi musu lamuni kadan, wasu kuma da yawa. Sai dai babban tashi hankali wurin haduwa da ubangijinka. Sai yanzu ta soma nadamar abin da ta aikata, sai dai nadama ba ta yi tasirin yanke kudirin da ke zuciyarta ba. Na koma gidan Hilal ba. Ta yadda asirinta ya tonu, amma a gidan Hilal ta yadda ta kauce dukkan hanyar da za ta kauce don dai har za ta koma gidan Hilal ne. Bayan ta yi wanka ta shirya cikin atamfa fin kolo, ta ɗauki mayafinta ta yafa. Sannan ta ɗauki hambakanta, ba ta tsaya karya ba, ta fice. Dama ko ta tsaya ba iya cin komai za ta yi ba, kai tsaye gidan Sima ta nufa. Ita kanta yi mamakin ganin safkon da ta zo koma tun safe. Sai da ta shirya ta karya, sannan Tima ta faɗa wa iyayenta wai za ta raka Rashida gidan rasuwa, sannan safta. Rashida take driving, Tima na nuna mata hanyar har suka isa garin ɗanƙani. Cikin dajin suka kai suke kutsa har suka isa gidan mutum wanda kan ba a kira sa da Malam ba sai dai Boka. Dan babu komai a jikinsa sai warki da fato irin na annan na Kaduna marasa imani, waɗansu za su iya aikata, waɗanda za su iya aikata komai ba tare da fargaban komai ba. Sun tarar da mutane da dama ciki har da 'yan siyasa da har da 'yan siyasan da Rashida ta san su da kuma wasu matan manya. Inda Allah ya taiki Miliketi ta saka niqab ba kowa ne zai gane ta ba. Sai da mutane da ke gabansu suka gama shiga, sannan suka shiga a lokacin sun cin malayin. Irin kayan tsafe-tsafen da ta gani sa gaban ta faduwa. Har da wani katon madubi baki an masa rubutun Larabci da jan jini. Cikin fargaba da tsoro ta zauna a gaban Bokan tana kallon walkin da ke jikinsa. Za ta fara bayani ya ɗaga mata hannu. Bana buƙatar ki faɗa min komai, ni zan baki labarin duniyar ki. Sai dai idan baki son kowa ya ji, za mu iya sallamar ƙawarki ko? Ta ji daɗin maganarsa, don har ga Allah ba ta son Tima ta ji sirrinta. Dan daga ganin wannan mutumin ba zai ɓoye komai ba. Ba tare da ta ce ba Tima ta tashi ta bar mata ɗakin. Shi wannan Bokan da jini yake duba a maimakon ƙasa da wasu suke yi da ita. Sai da ya rubuce rubucensa, sannan ya dube ta ya ce, aurenki ya mutu, saboda mijinki ya gano kina ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Kin yi asiri wa kishiyarki da take gidan mijinki, ya faɗa wa ɗanki. Wata yarwarki na dab da shirya miki wani abu. Akwai yiwuwar ki koma gidan mijinki, amma idan har kin yarda, kin daina sallar azahar na tsawon sati ɗaya. Tabbas buƙata kam za ta biya, idan har kika sake jefar abokiyar zaman ki, to buƙatar ki za ta biya, za ki same ta. Amma kuma akwai yiwuwar jifar ya dawo kanki. Hakika baƙin duhu yana bibiyar ki, wannan baƙin duhun baƙar rana ce. Da sauran shi da ta miƙe tsaye, tana baya-baya tana kallon sa, tashi hankali ƙarar a fuskarta, bata iya ce masa komai ba, ta fice daga ɗakin. Kamar wacce ta ruɗe ga baki ɗaya man. Tana fitowa hannun Tima kawai ta kama ta jata, tana hawaye skafci daga gurin. Tima na tambayar lafiya, amma Rashida bata tsaya faɗa mata komai ba. Ta shiga motar ta yi mata ki, ganin haka ya sa Tima ta shiga gidan gaba. Kamar za su tashi sama haka, Rashida ta riƙa tuƙin, suna ratsawa cikin dajin nan. Har sai da Tima ta riƙe ta tana girgiza ta. Sannan ta dawo cikin hayyacinta, har ta ɗan rage gurin da take, ta faka gefen titi tana faman kofa. Wannan kenan. To a ɓangaren Abdul Kam, satin sa biyu a Kaduna, kusan kullum sai Amira ta tura masa saƙon barka da safiya da dare ma haka. Sai dai har yanzu bai taɓa mata reply ba, shi kan mam ma ita ce a gabansa ba. Kusan kullum sai ya yi waya da Ummi kamar yadda ya saba. Ya mai da hankali akan aikin sosai, aiki ne mai muhimmanci. Yakan bai kira Ummi da saba ba har sai da ya shiga ofis. Yana shirin kiran ta, sai ga shi ta kira wuce. Da sauri ya ɗauka cikin jin daɗin kiran, ya ɗaga. Ummi na, ta kaina, good morning. How are you? I'm fine, I miss you. Na ƙagu satin nan ma ya zo wallahi na zo gida na ganki. Ni ma ina son ka zo, akwai magana da za mu yi da kai. Wace magana ce? Idan ka zo za ka ji ta. Akwai kayan da ya oda daga Paris za su iso Lagos GB. Zan tura maka address ɗin sai ka aika a karɓo mun ko? Yes ma'am. Dariya ta kashe waya, shi ma ya sauke yana murmushi cike da ƙaunar mahaifiyar tasa. Ta ɗaya ɓangaren kuma yana jin rashin jin daɗin maganar da ta yi ma mai martaba na cewar ya ce a nema masa mata, sai dai babu yadda ya iya tunda shi kansa ya san yana buƙatar auren a yanzu. Idan me ya ba a yanzu sai yaushe? Lokacin tafiya yake baya jiran kowa, kuma shi har yanzu bai ga wacce zai iya fitarwa a matsayin matar aurensa ba. Sai shi kuma ya sha alwashin aurar da duka ƙannansa, don ba zai yadda Ummi ta riƙa matsa masa ba, bayan ga ƙannansa nan mata duk sun isa aure su. To Ummi kam tana gama waya da shi, sai ga Amira ta shigo da sallama cikin ladabi. Already ta gaishe da Ummi da safe. So bata buƙatar fetative, sai kawai ta ce, Ummi me za a girka na ranar? Ai mana miyar kuɓewa, sai shi kura ta yi tuwon semo ko? Tom, ta miƙe tsaye ta fice cikin tsantsan ladabin nan. Ba ta kira shi kura ba, da kanta ta yi tuwon semo ɗin miyar kuɓewa, sannan kuma ta yi miyar egusi don kawai ta burge su. Ko da za ta yi har ta gama komai ta jira a kan dainin, sannan ta shiga ta yi wanka.
A lokacin ne Samir suka da makaranta tare da Halima. Daman yau Misha bata je ba, dan su ba su da lecture. Ko su je kawai ta tafi sai Halima. A daki suka samu Ummi da Misha suna duba wasu atamfofi da aka turo ta WhatsApp. Jikin Ummi Amal ta fada tana zuba shagwabarta. Wai ta ala dole ga auta. Ummi yunwa nake ji. Ai ga abinci can an gama. Me aka girka ne? Halima ta tambaya tana zauna kusa da Misha. Tuwon semone miyar kubewa. Ni ba na so sai dai ki girka min makaroni. Kai amalkin cika san rigima wallahi. Miyar ta yi dadi fa. Waye? Wannan Amiran ko? Miyar har kala biyu tai. Ni ba na so bata iya komai ba sai kazanta. Halima ta buge mata baki. Ba ta saba girkawa kina ci ba? Wai Amal me yasa baki da kunya ne? Ke uban kowa kin raina? Amiran nan aiki kike ne take ko da ke muke cikin gidan ko da ke dake cikin gidan nan albarka wallahi. Tana kokari sosai wallahi. Ta riga ta saba wahalan ne tun a gidansa. Aisha ya sanya mai bi talakawa ne ma. Cewar Misha tana dan tabe eyebrows dinta. Tana taba eyebrows dinta. Ba wani sabo wallahi kawai dai tana da mutunci ne. Kuma gan nake kamar big brother take so ma. Da ma an hada su wallahi dan za ta kula da shi sosai. Misha ta tofar da yawo. Duk Allah ya kiya big brother da wannan yarinya. Amma wallahi Halima baki da hankali. Zuwa makarantar ki bai amfane ki da komai ba. Da ganin yarinya an taimaka mata ki ce wai ta aure yayin ki. Ki anya kina son yayin naki ma kuwa. Kin fa mama yadda da yarinyan nan ba. Tsantsaninta yayi tsantsaninta kawai nake yi. Wai sani ma ko cutar mu ta zo ta yi. Amal ta yi san maganar Ummi ta. Ummi tana hararar Halima. Sai na gaya wa yaya wallahi muna son ta mu. Ummi ta kama kunnan Amal. Banar baki da yayi maman ya rashin kunya ba eh. Ummi it hot. Ta rike kunne tana son kuka. Halima ta jira wani dogon tsaki. Ke kin wuce shiga halin da ta shiga ne eh. Idan Allah ya rubuta shine mijinta. Ya zaki. Ummi ta kalle ta. Kallo da babu wasa a fuskarta. Kai Halima ki daina wannan maganar mana. Yarinya daga taimako sai kuma neman wuce gurin. Tana da tarbiya ne za ta bar gaban iyayenta ana neman ta ko ta koma kuma ba ta so sannan kice ta aure dan uwanki dan baki da tunani kin san ya zama da ta yi tarayya da su kuwa wanda ya maka halacci ya tantance halacci shi yasa take zaune tare da mu amma nan gaba kadan gurin iyayenta zan maida ta Allah ya ba ta miji nan amma Ummi ta muna halacci halacci fola kuma idan ba a bar ta aure yaya kamar ta aure yaya ba kamar ba a mata halacci ba ita ba Misha ta zungure ta ai kin saki mata halaccin ko ƴaƴan manya ma big bros bai so su ba sai ta yarinya da ta ke a cikin ƴan fashi ashe za a iya haɗa kai da ke ai masa wani mugun abin kenan har kawai da ganin yarinya kici a haɗa su amma baki da hankali Halima ke da kike da shi ai saki ara min naki ko na saka ko ita ba mutum bace ba ke dan kina so wani ke dan kina son wani yaya zaki ji a cikin ranki ba zan so wanda yafi karfi na ba balle har na damu ke da ganin ajin yaya kin san yafi karfin Amira wallahi yarinya ta gaba ba da kanta ga mazan banza sai kuma ta dawo yaya aure ta ai abun kunya ne ma wallahi kin fada mishi ta karasa tana jin kamar ta kama Halima ta mata shegen duka ita Halima ji take kamar rakiyar uwarta ta har sai da Ummi ta daka masa tsawa Halima kan da sake jin irin wannan kalamin a bakin ki Aisha ke kuma ya isa ka nan tunda dai ba cewa aka yi za a aura masa ita ba ku shafa min lafiya don Allah ku tashi ku bani guri duk me ka aska suka fita ba dan Amal da Amal take like jikin Ummi ita ala dole sai an fada mata fa mata makaroni ake maki in dafa Amal har mota ke keke duka fa amma ki zo kina mun abu kamar wata taririya dai yanzu aka miki aure ai sai zaman zaki zauna domin kuwa kin girma ba ke ci auta na ba auta na tana nan zuwa nan gaba Ummi ta fada da ra'a a fuskarta Amal din ta sa dariya dan ta san abu ne mai wahala yanzu za a ce tsohuwa ta haihu Ummi ta tiki bayan ta tana dariya yes tsohuwa mamman Amal ta shi kici da uniform dinki ta shi ta fita tana dariya wannan kenan to a bangaren nan kamar yadda suka saba yi duk mai ciwo bayan ta fada musu matsalar ta sai suka bata gwajin jini da fitsari suka kuma samu ta je ta yanki sabon kati dan duba wacce matsalar nata na roba dake hannunta dan a bayan da ta yi ma likita ya fahimci ciki ne a jikinta sai dai ba shi tabbacin hakan tunda ta fada musu suna sanye da roba duk da ya san ana samun irin wannan matsala a wani lokacin awon fitsari kawai ta samu ta yi atake na jini cewa suka sai da yamma ta zo ta karba su kuma wadanda za su duba ta a bangaren robar sun tashi aiki tunda ta karbo result ɗin ta kasa budewa dan ba ta san ta ga abin da yake ciki ta sai idan har ciki ne tana cikin matsala dan bata gama warkewar ciwon mahaifar ta ba kuma ga roba jikinta a ce ta yi ciki ta san duka karin matsala ne ko da ta koma gurin likita yana shirin tashi har ya hada kayan sa a tsatsaye duba takardar tana fuskantar sa da mamaki yace kina dauke da juna biyu ras ras gaban ta ya fadi sai ta fadi saman kujera tana hawaye da sauri likita ya aje kayan hannunsa wannan ba mata matsala bace ba ana samun irin hakan dama amma abin da yafi zan rubuta miki hoto sai ki je ki yi hoto a bincika lafiyar cikin ku kuma ki tabbatar kin je an cire miki wannan robar dokto mai fata tana da matsala shi yasa aka saka min robar
ba lalle har yanzu matsalar ki tana nan ba, shi yasa nake son ki hoto. Ya dauki wata takardar ya yi rubutu ya mika mata. Ki je a yi miki hoto zuwa gobe sai ki kawo na duba ko kuma ki dawo wani likitan ya duba ki. Babu matsala, ki kwantar da hankalinki. Ba wani abun bane ba, ni ma mai daki na ta taɓa samuwa da irin wannan matsalar. Kana zamu tsaya sai ku biyo mu a cikin shiri daga ba. Bismillahirrahmanirrahim.